yin shan gomba basira garin sai da binti tabigi atakin halittar kunkuru da kwalkwasa mai gudan zuma bani furar basira da baki in sha ta tabigi sukanta ga hannu an kasan su ga zuciya ta yi yarbi bancin kai matakin ta ba zai goge ta tabigi kayaye ta kiganci kayaye ta kwalce gumba hashim zamba wadaci ciki yabo sarkin askunan sarakan alam da bancin sa duk bayin ka ba mai hakikar bautar ka tabigi alam ma'aiki har dukan sahiban sa gami da mata da tabi ai masoyan sa kuma na dauka tabigi cika kuma zajen musulmai ne cika ku adilai ne biyar su kawai biya ce zuwa manzon Allah tabigi hadiya zuwa manzon Allah tabigi ai ai wajibi ne kamar shehu mutijani mai birnin faso tabigi hadanin da abidu kadiri jeli da uban mawakan ma'aiki sahibul faidi shehi iyasu tabigi da shehin mu baban hadaratul adamiya shehu adamun gobir mai mukami a fadar iyasu tabigi mai jarumawa mai shababu mai misbahul haqiqa cikakken wasani zuwa manzon Allah tabigi hadiya zuwa manzon Allah hadiya sani wa isashin da ya furci cin sadaka ko kyauta da ke ci furun fadar Allah tabigi sassan na sassu shugaban masu san zini da sansar wadata wanda ke yanta duk bayan Allah tabigi aiki maki karba da kaga karba kai yake tausayi kadace da alkhairan Allah tabigi shiki masoyin zuciya ga hadiyata a daure a karba taimako na ka ne manzon Allah tabigi hadiya zuwa manzon Allah garataccen da ke gyara bayin khaliqin sa muhammadu gane na me ga kaina wai jan tabigi ka kuturaren so da kauna ka tufa makamshin tsananin muhabba da shauƙin bigin tabigi samar da hikima kun fada ta a sauti na ka sanya dadi harshe ya shirde a kokin zancanka tabigi kanin da baiwar nan ta lura da bakin gatari wajen saran jefa kalmai a ban manzon Allah tabigi hadiya zuwa manzon Allah taurari abin muradin kallo garan ne kwadan askan idanun gatan tabigi mun tausayi ne tun da rana da tazo sai su shayi anan suka sami bamban da zakin cidon tabigi dukan halittu da za su kama haske tamkar na rana